jama'a mun fahimta? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi aka ce ku yi koyi da shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Shi kuma ya mana ishara zuwa ga sahabbansa ko? Domin suna kan turbarsa, ma ana alaihi ya ce wa ashabi. Jama'a muna fahimta? Saboda haka abu na farko, ka sani ka ankara manufar halittarka shine don ka bauta ma Allah. Kar ka je ka shiga waɗansu sabgogi malam da za su mantar da kai wannan. Akwai shekaru miliyoyi na bacin rai a gaba. Abu na biyu, wannan bautan ba kawai ka zo ka yi ta da ka ba, a'a Allah kadai ake bauta. In ka haɗa Allah da wani, to saninka Allah ya halicce ka don ka bauta mishi ne ba zai amfane ka ba, har sai ka bauta mai shi kadai. Abu na uku shine ka sani kuma duk abin da za ka yi da sunan bauta za ka kwaikwaya ne daga annabinka. Ba shi ne ɗan aiken ba? Ba ana ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam ma'aiki ba? In an ce rasulullahi ma'anansa da Hausa ɗan aiken Allah. Ɗan aike ba aika aka ba shi kawo mana ba? An aiko mana wani malami ne? An aiko wani shehi ne? Wa aka aiko? Manzon Allah. Manzon Allah. Ba shi ne ake ce mishi ma'aiki ba? To aikan da za ka yi in dai bautan Allah ne, ya zo ɗan aiken nan ne ya zo da aiken. Ba wani bare ko farar hula ne ya zo da ita ba. Jama'a mun fahimta? Abu na hudu da ya kamata kowane musulmi ya ankara, wannan bauta da aka halicce ka don ita, to kuma ita ce lamba ɗaya da Allah yake so ya gani a rayuwarka. In ka mai da ita lamba biyu, ta ɓaci maka. In ka mai da ita lamba uku, ta ɓaci. Allah ya halicce ka ne don ka kaɗaita shi da bauta, to ka koyi bautan. Idan ka koyi bautan, to wannan bauta ma Allah kuma a rayuwarka shine lamba ɗaya. Wannan bautan tana gaba da kasuwanka, wannan bautan tana gaba da ofis ɗinka, wannan bautan tana gaba da noma ko kiwonka, wannan bautan tana gaba da sana'arka, wannan bautan tana gaba da iyayenka da 'ya'yanka, wannan bautan tana gaba da danginka da 'yan uwanka. Daga inda ka gabatar da wani abu a kan bautar, to ka yi aikin banza. Jama'a mun fahimta? Bauta ma Allah addini shine lamba ɗaya. Karkarab kana daga wannan,